This is Abdoul Dan Baiwa mai waka. Yau ne ranar suna murna muke. Jariri Mahamadou badmasi Allah ya raya. Mai jego basira gare ki ranar murna ce. Yau ne ranar suna murna muke. Jariri Mahamadou badmasi Allah ya raya. Mai jego basira. Yau kun yi ranar murna ce. Komai zan fara sai na kiraye Allahu buwaye. Yau ne ranar suna. Daga nan in sami ilhama da bai takarda zai. Yau ne ranar suna. A cike ne salatin manzo da hanabi. Yau ne ranar suna. Na sanya sahabai da alihi na al'arabi. Yau ne ranar suna. Na sanya shehunai da mumini masoyan nabi. Na sanya bai jego basira Allahu ya raya. Yau ne ranar suna murna muke yi. Jariri Mahamadou badmasi Allah ya raya. Bai jego basira. Kun yi ranar murna ce. Ranar suna gida ya cika taron yan uwa. Yau ne ranar suna. Ko a gare ni mai waƙar farin ciki baya musaltuwa. Yau ne ranar suna. Bare na gangaro ga mai jego basira murna ga Yau ne ranar suna. shi ko Alhaji Mumin angon karni ya zama garo. Yau ne ranar suna. Ita ko mai jego basira murnar ta ba ta musaltuwa. Yau ne ranar Allah ya suna. taimaka arzikin yayi ta karuwa. Yau ne ranar suna murna muke yi. Jariri Mahamadou badmasi Allah ya raya. Mai jego basira. Kun yi ranar murna ce. Mai jego basira gare ki mune miki barka. Yau ne ranar suna. Ɗanki Muhammad badmasi hakun mai lasha. Yau ne ranar suna. Allah ya raya shi gida wanga an samu jiga. Yau ne ranar suna. Basira mai jego dole ne biyo miki waka. Yau ne ranar suna. Muhammad badmasi jariri Allahu ya raya. Kaɗai ya bashi musulunci namu yi ta karo. Yau ne ranar suna murna muke yi. Jariri Muhammadu badmasi Allah ya raya. Mai jego basira. Kun yi ranar murna ce. Iyayen mai jego gaisuwa ta a gare ku. Iyayen jariri jinjina nake gare ku. Iyayen mai jego gaisuwa ta a gare ku. Angon karni jinjina nake gare ka. Iyayen angon karni Allahu ya raya. An samu badmasi Muhammadu Allah ya raya. Mahaifan basira jinjina nake gare ku. Wale gaisuwa nake kin samu jika. Mahaifiyar basira kenan Allah raya. Mahaifin basira gare ka ga baitunka. Iso ina ta jinjina Allah ya raya. Ka samu jika badmasi Allah ya raya. Yayyan baban basira Allahu ya raya. Alhaji Muhammad jinjina Allahu ya raya. Alhaji Iliya gaisuwa ka samu jika. Alhaji Manu kai ma ka samu jika. Alhaji Sa'idi jinjina nake gare ka. Yayar basira jinjina nake gare ki. Hasana iya jinjina kin samu iyayenki. Gaisuwa kanwar basira baitinki. Harira gaisuwa nake Allah ya raya. Sai mahaifiyar angon karni Allah ya raya. Kin samu jika sahare ina ta barka. Sahare Allah ya ɗayyaba kin samu jika. Allah ya raya Muhammad badmasi. Allah ya ɗayyaba Muhammad badmasi. Sahare jinjina Allah ya raya. Mahaifin angon karni Alhaji Zakari gaisuwa. Alhaji Zakari gaisuwa ina ta barka. Ka samu jika gare ka Allahu ya raya. Alhaji Haruna Idi gaisuwa a gare ka. Allah ya ɗayyaba kai ma ka samu jika. Sai kannan Alhaji Mummuna angon karni gare ka. Zan yi gaisuwa ga kannan ka ina ta barka. Nuhu gaisuwa gare ka Allahu ya raya. Wai ina Musa gaisuwa
ka nazo Nuhu gaisuwa a gare ka yan uwan basira kenan Allahu ya raya mai wakar suna ne dan baiwa ba shakka ni Abdoul dan baiwa ina yi muku barka ni muku wakar suna Allahu ya raya Yau ne ranar suna murna muke yi. jariri Mahamadou badmasi Allah ya raya mai jego basira Mun yi ranar murna ce. jariri Mahamadou badmasi Allah